shi ko kusa saya mai birki nan gidan Sardauna mai gaisuwa to alare da ina wuni zama tashi kalau tawaga ta ke gaisuwa can fadar kainuwa mai daraja mai martaba Sardaunan gwanatin jimi ka cika gabar maliya dan teku ta sha ruwa Alhaji Suleiman Umar babba zangare gabiya Allah ya maka ɗaukaka daraja mu jaman maza mun zo mu yi ma godiya wani alkhairi na je wanga sarautu sun yi kyau cancanta mun gani Sardauna uku an yi shi kenan Allah ya yi ya yarda an bada mun gani ba zo Suleiman wai ne ja Sardauna mutanen Gombe yanzu ka kara yin tsada ga titles kake wannan yau an baka har abada taro in ya kai taro to Sardauna ya sauka waina in ta kai waina tanda ce ka soya ta gogagge fagen zance Sardauna akwai kara zuga ta biyo zuga ga Sardauna ku saurara amsa an kira oga baka yi kama da raini ba an neme ka sai ga ka ba a ce ka yi datti ba Sardaunan arawa yau Allah ya baka ka karfa Sardaunan gwada masu shirin yaƙi ku saurara Sardaunan mutanen Gombe kai daidai wa baitina ko kwanto ku daina ɗazun an ka bada ran sassar sarauta mu sai ran talata za mu toshe hanya domin nuna murna Sardaunan arawa kowa ma ya shaida Sardaunan gwana ne Sardaunan batare ga waka a leda Sardauna na yi wa Suleiman Allah rai ne injiniya Allah sure Sardauna marar dushe ne Sardauna hala maufe Sardauna bedo maufe zo angon Farida masu ado da tsafta ga Hajiya Farida maman Fayyaz kuganta komi ga fanan fitila maman Fayyaz na gaida komin Faizan da kanta maman Farhana daita ga Hajiya Farida Sarauniya Farida Gidauniya Farida Baturiya Farida Balarabiya Farida da Bilal na gaida manaja mai amana PA mai amana baban Amatullah kakan gariya da nauyi wuya to sata giya in kai mamaya ka dau har sojan haya billu baba maliya ba sa cin maka Allah shi yake maka domin shi ya tsaya maka Sardauna na ce Allah ya tsare dogon shiri da ruwa duro ka zo dudan hana shakar dan